Sani ko? Za ka yi mamaki ban gaishe ka ba? Ina cikin mood inda ba zan iya gaisuwa ba ne ba. I'm sorry. Idan kwatance na ya zama gaskiya, kai ne mahaifin Amira, mata Abdul Malik. Ƙwarai. Amma yarinya wace ce ke? Daga ina kike? Wace ce ni ko daga ina nake ba shine abin tambaya ba. Me ya kawo ni gidan nan shine abin tambaya. Amma hakan ma na sauwake maka zan faɗa maka da kaina. Yarka ta yi kuskuren kai kanta inda bai dace ba. Ta auri wanda ya fi ƙarfinta ko a mafarki ballantana a zahiri. Sai sa zo na zo maka da fuskar kasuwanci. Kuma ina mai tabbatar maka idan kai harkar nan za ka karu. Yarinya sai magana kike ta yi ni ban na kasa kama makamin zancen. Ina so ka raba auren yarka da Malik. Idan kai haka ka faɗa min haƙinka daga naira ɗaya har duk abin da kake tunani shine haƙin aikinka zan biya ka. Yarinya ni zaki ba wa kuɗi na raba aure. Auren ma ba na kowa ba sai na ƴata jini na. Ba abin da kuɗi ba sa sawa a duniya matukar an ba mutum adadin irin kuɗin da yake. Sai yasa na baka zabi. Ka yanki iya adadin kuɗaɗen da kake so. Ni kuma zan baka dan na san kana bukatar kuɗi ko baba? Ke ki raba ni da shaƙiyanki. Ki raba ni da cin kashi. Nan ba irin gidan da zaki zo ki nuna min wani shaƙiyanci bane. In ma kina son shi ne ki mallake shi. Ai sai ki je ki same shi kuma ki tallata masa irin wannan wawar hajjan da kika kawo. Amma ba wannan gida ba, nan gidan mutunci, nan gidan tarbiyya ne. Wai me yasa talaka kuke da taurin kai? Ana maka maganar kuɗi kana maganar mutunci da menene? Abba, suwaye kuma wannan? Me kawo wannan abun kuma gidan nan? Gida fa kika ce? Ai wannan gurin ya fi kama da kango. Gida, kango, duk ma abin da kika ɗauke shi. Yanzu dai a cikin shi. Tun daga ciki na ji kina haushi. Na jiyo ƙara haushin ki tun daga ciki. Amma kina zan da cewa nan ba gidanku ba ne? Menene ma sunanki? Ashe kina gidan nan. Ai ni ban dauka kin baro gidan mijinki kina nan gidan ba. Ina so ki taimaki kanki. Ki gana Abdul Malik na wani ni kadai. Idan duk garin nan waliyai ne suka tare suka daura muku aure, to ni sai na raba auren ki da Abdul Malik. Ina so ki taimaki kanki. Ki gana Abdul Malik na wani ni kadai. Idan duk garin nan waliyai ne suka tare suka daura muku aure, to ni sai na raba auren ki da Abdul Malik. Domin ni kadai ce daidai da shi, kuma ni kadai ce matar da ya kamata ya aura a gidan duniya. Kuma sai gashi bai aure ki ba. Ya zo ya aure ni. Na daɗe da manta lokacin da mata suke tallan kansu. Ashe har yanzu dai ba a daina ba. Tsohon yayi. Kyau. Ya kamata ki iya bakinki. Ni na fi karfin iya tallan kaina. Da kuma kin san wace ce ni, da baki tsaki na musayi yawo da ni ba. Ke kama hanya ki tafi. Ke kuma yarinya dan Allah ki kama hanya. Ki tafi. Abba da ka bani kawai ni da ita. Ai maganin buri karan maguzawa. Kin yi gangancin tara a radu da ka. Amma ina so in gaya miki. Kin tara kuma kin samu. Sai na gwada miki cewa ruwa ba sa an kwando bane. Ke. Ke.
na ce miki shiga shiga